so gurbinsa zuciya ce ta kan bada. Ban tunanin so da zafi haka na afka dalilinsa a gidan fada. Ni rabo ya bani dama tun da allurar cikin ruwa gashi na fida. Ra'ayina ne in me kisan da zai kwantar da ni ko ya ja amin doka. Domin ina nishaɗi ne dalili na shimfiɗar fuska.